son ki zuciyarta tana murna kwarai iya. Ga yar shuwa mai sona wacce nake yi wa kwalliya, mai cire na a damuwa ko da yaushe ba ta da shariya. Ni dai aikin mini tun da farko nai ta ɗawainiya, kiban amsa ta soyayya ke ce burin zuciyata. Kaya dindi ina son ki zuciyarta tana murna kwarai iya. Kaunar ki a zuciyata ina so ke ce gudan jini, na yi niyyar na furta miki to kin mini kwarjini. Kyawun halin ki ya ja ni kin kama ni ne, dan Allah ki tausaya mini yar shuwakar da kisa na rana haya. Sukuni a rayuwata in har ban ga kewa, dukka bugun sakanni a rana sai na tuna da kewa. Ke ɗaya ce a zuciya in ba ke ni ban gani ba, in gani gaban ki na zo soyayya zan so ki ba ne. Haka gode na zama to wata ke kwazara tabbas ma ku shaida, sanki yana ta shuka a zuciya har ya fidda huda. In daure ki bani dama na zo ne aiki na a fadar zuciyar ki dan Allah ki bani dama. Dindi ina son ki zuciyarta tana murna kwarai iya. Ke ta ɗaya kin fi dubu wacce zan yi wa kalma, in ta faɗa ina na takin daɗa girma. Kin lashe zuciya kin bar ni da fama, ki shige mini zuciya kin samu guri kin zauna yar shuwa. Idan na yi kwalliya ke kaɗai nake so a ki gani, in dukannin yan maza zan baje su in zamta obijimi. Ni inda kanki ne zan buga ko da fada raƙumi, to ga hannu na zo ki kama mun je mu huta. Ina son ki zuciyarta tana murna kwarai iya. Na yarda in zamani ne mai miki kariya, sannan in saka a koda yaushe ki zan mai dariya. In ke da bakin ciki kun hawa hanyar wariya, Jalil gora da ke ƙaunar ki fa zan daina hana ba a yar shuwa. Jalil ina son ki zuciyarta tana murna kwarai iya.